Idanuwanta are so attractive, somehow magnetic, domin za su iya janyo kowace irin zuciya zuwa gare su. Ga kuma she has irin puffy lips ɗin nan, wa'inda ba a iya kallon su sau ɗaya a kau da ido. Hancinta is very long and straight, wanda kallonsa kaɗai zai iya sa ka tsinci kanka a rami. Ga ta da wani captivating smile, wanda ni nake yi wa laƙabi da manta gidanku. She's well structured, a ko'ina a jiki ba ta da tawaya. Tana da average tsayi so rank da ya dace da ita. Bugu da ƙari a complexion, fara ce ita. Wow, Zarah, I can't stop looking at you gaskiya. Kina ƙara overwhelming ɗina da soyayyarki a duk sanda na ji sautin muryarki. Kina mesmerizing natsuwata kakaf idan muna tare. Yayin da ba ma tare kuma, kewarki ke ci gaba da ɗawainiya da ni. A yanzu haka da kewarki nake fama. Come and set me free. Na gode.